in ka ga gaba tsakanin wane da wane akan dukiya da zai sa a taɓa lafiya ko a taɓa dukiyar ko a yi rauni ko a cuci wani, hasada ce ta jawo. In ka ga tsakanin shugabanni da 'yan siyasa da masu mulki ya sa a kauda wane, a kashe wane, a ƙona abu kaza, a fasa abu kaza, a lalata abu kaza, hasada ce ta jawo. Idan ka ga tsakanin malamai a zagi wane, a ci mutuncin wane, a wulakanta wane, a zubar da mutuncin wane, a yi wane ne akan wane, wallahi hasada ce ta jawo. Idan ka gani a tsakanin kishiyoyi ya sa har abin da za a cutar, a kashe, a haukatar, a raba, a yi wace ce, hasada ce ta jawo. In ka gani a tsakanin yara ko a tsakanin 'yan uwa, min ba da an nazaga shaitanu baini wa baina ikhwati, hasada ce ta jawo. Shi sa duk inda gaba take da tsananin hasada da ita ake farawa har mutum ya fara jin bari yayi ko kar yayi. To shi yasa matattaran sharrin dan adam akan hasada ne, Allah ka raba mu da ita. Duk wanda Allah ya sa yake da maganin wannan ciwon, wanda ba sai ya sha ko an masa wa'azi ba, dama a ransa bai damu da kowa me ya samu kowa me ya rasa ba, shi ya dogara ga Allah. In Allah ya bashi ya karba, in Allah bai bashi ba ya haƙura, wallahi wannan ya huta da duniyan nan. Amma duk wanda yake jin cewa me yasa Allah zai ba wani, haka yana ji yana gani Allah zai ci gaba da basu, kuma haka Allah zai basu, shi kuma ya ci gaba da manta da shi. fal yawma nansakum kama nasitum, yadda ka manta haka Allah zai manta da kai. Kuma Allah baya fasa abin da ya so yayi saboda hasadar wani. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi yake cewa malamai sun ce mafi girman laifi da aka taɓa yi wa Allah a duniya hasada ne tushensa, saboda da hasada aka fara saba wa Allah a sama, kuma da hasada aka fara saba wa Allah a ƙasa. Farkon saɓon da aka fara yi wa Allah shine da Iblis ya ƙi yi sujada wa annabi Adam. Me yasa ya ƙi yi? Hasada. Ya ce ya za ka halicci mutum a yanzu a kan idona a gabana, mun daɗe ana harka da mu, yanzu ka zo ka ɗaukake shi, a wannan ba zai yiwu ba. Allah ce a haka zan tsine maka, ce sai dai a tsine. Me jawo haka? Hasada. Ka yi ko in tsine maka, ya ce a tsine. Me jawo wannan? Hasada. In dai za a ɗaukaka annabi Adam a kansa, gara a tsine masa. Da annabi Adam din ya sauko, farkon laifin da dan Adam ya fara yi a duniya hasada ya jawo, shine tsakanin 'ya'yansa Habil da Qabil akan mace. An zo wurin. Hasada ce ta sa me yasa wani zai auri wanci, gashi tafi kyau, gashi kaza, gashi shikenan. Sai ji a ransa fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, sai ce sai na kashe shi, kuma wallahi fa qatalahu, sai da ya kashe shi. Akan me? Hasada. Allah ya tsare mu.